Wanda suke magana akan cewa ba su connecting wallet nasu na Sidra ba wanda aka yi na Metamaks. Kamar yadda na gaya mana a baya, shi wannan connecting wallet din bai fa zama dole ba. Bai zama dole ba. Kuma bayan bai zama dole ba sun faɗi sharaɗi na wannan connecting na wallet din. Connecting wallet ɗinka shine idan har kai connecting to make sure a ce passphrase ɗinka yana kusa. Ya zama a ce ka kare passphrase ɗinka da ranar aka ce ka mai kayar da passphrase naka idan har an maka P2P verification an tura maka an baka dama za ka yi transaction nasa. So idan har kai da wannan passphrase ɗin ka riga ka yi asarar duka abin da aka tura ma. So bai zama dole ba, kuma bayan ma idan ka yi shi dole akwai dokarsa, sai ka kula da wannan dokar, dole sai ka kula da passphrase ɗinka na Metamaks. So wanda ba su yi ba su daina damun kansu, bai wani zama dole ba, inda wani tsari za mu iya sake kawowa, za su iya kawo wanda za a yi connecting, wanda akwai asalin wallet wanda ake connecting ta shi wannan Sidra ɗin, wanda ba sai ka sa Metamaks ba. But idan Metamaks za ka sa, na gaya muku akwai dokar ta, gashi nan wannan shine dokar ta. So kar mu damu kan mu, duk wanda bai samu yayi ba so ba matsala, wallet ɗinka already ta cikin Sidra ɗinka ta ishe ka. So wannan shine a dangane da Sidra.